So da muke tafiya akwai mama tana bayana da ita ce na ƙarshe amma tana dab da ni. So na jira few seconds ya kamata okay alhamdulillahi. Faduwa kika yi ne? Eh? Oh, hai na ji tsoro. Dole ne sai muna kula da junanmu ba don komai ba for our safety. Yanzu you can see inda muke ba gida gaba ba gida baya. And ban ganta ba. Hankalina ya tashi na ji tsoro sosai alhamdulillah ga ta nan. Eh. To ku yi haƙuri na tafi neman ku ba ku ji daɗi ba. Wayyo Allah na. Wayyo. Alhamdulillah na ji tsoro. Because ya kamata a ce tazarar mu bai fi few seconds ba. Amma kuma sai gashi na wuce few seconds har wajen minti 2 na jira su ban gansu ba. Sai na tsaye da kowa sai na ce a je a nemo ta don yanda hanyar ba shi da kyau. So I was so scared actually. But alhamdulillah. Swimming za a yi? Ba komai. Sai ku yi swimming din. Mu a neman masu ɗaga mu.